a yanzu kuna iya ganin mai girma shugaban da rikar kadiriyar riyadul janna inda aka tsaya daidai gidan kankara domin gaisawa da mahalarta maulidi waɗanda suka samu halitta daga sassan Najeriya da ma kasashen ƙetare da gani yanzu haka dai mai girma shugaban da rikar kadiriyar riyadul janna na Afirka Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara an tsaya domin gaisuwa ko in ce karɓar gaisuwa daga mahalarta wannan gagarin maulidi karo na 12 wanda aka shi juma'a yau asabar 22 ga watan biyu shekara ta 2031. na 31 Zagayen mun karɓar gaisuwa daga mahalarta nan da maulidi yi mana ba ni ba tura nake yi ya hakuri
lasfika to wanne za ka bi